So a gani na wanda shi ne jigo birnin zuciyata har abada Maryam a raina ni ba zan manta da ke ba. Wasu sukan ce na yi nisa kan ƙauna san ban da gata, ni ko a raina so da ko na sana sam ban gajiya ba. Za ni riƙe gam a hannun kafa kai har